Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zuwa na gabas Global Ventures Channel da Global Digital Community take kama na fasahi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan video insha Allah zan nuna mana yanda zamu yi joining wannan program na CoinEx and the Omega Club NFT Easter Hunt. Wanda za a yi winning guda 300 na wannan Omega Club NFT wanda bai wuce sauran awanni 3 da a kammala wannan program ba insha Allah. Saboda haka da zaran kai clicking wannan link da muka providing a karkashin wannan video ko kuma a cikin handle sumu zaka ga ya bude maka kamar haka kamar yanda muke maka fada yanzu zaka ga sauran awa 3 ya kare wanda insha Allah yanzu wannan video zai zama ready cikin wannan awa din insha Allah wanda ƴan uwa za su iya roshin su yi abin shap shap cikin ƴan mintuna kankani da yardar Allah idan ka zo akwai follow wannan zaka iya sign in ga wurin da zaka login in zaka iya yi da Discord naka ko Facebook ko Google ko Telegram naka ko kuma Twitter to a yanzu zamu fara login ne da email saboda haka zaka iya zuwa haka sai ka clickin wurin email sai ka selectin daga cikin email ɗinka wanda kake so zaka yi login da shi zamu login da wannan email din na Gabas Global Ventures saboda haka da zaran kai login za ka ga gashi sunan kai ya fito cewa kai intern as wannan suna din sannan sai ka zo tax din farko gashi za ka yi following din wannan abin ne saboda haka sai ka yi clicking in kai clicking ga wurin da suka ce ma follow sai ka yi clicking kana yin clicking zai directing din ka zuwa ga wannan Telegram wannan Twitter handle gashi nan za su ce ma follow now saboda kana yin following shikenan kai wannan tax din sai kai back idan kai back gashi za su ce ka shigar da username din ka saboda haka kana iya ka kofo username na Twitter ɗinka saboda wasu username ɗinsu yana da tsauri za su iya yin mistake saboda haka idan ka shigo cikin Twitter ɗinka haka in ka danne kai coffee ka ga nayi coffee saboda haka sai ka je sai ka rika posting nashi a wurin duk da aka ce ka saka username gashi nan wurin zamu sa username ɗinmu @global na gabas saboda haka continue then zai yi loading shikenan zai ma good saboda haka sai ka zo nan shi ma second tax sai kai clicking shi ma following ne zaka sai ka je kai following saboda haka da zaran kai following shi ma ka kammala wannan tax ɗin sai kai back saboda haka kana yin bug gashi continue as wannan global na gabas inda ka shigar sai ka ce continue saboda haka sai tax na uku gashi zaka yi retweeting saboda haka in ka shigo zaka ga gashi sun nuna maka cewa ga wurin retweet saboda haka sai ka ce retweet saboda haka shi ma da zaran kai retweeting din shi ka gama da wannan tax din gashi retweet yawa to shikenan sai kai back shi ma ka gama da wannan tax din gashi idan muka duba sun ce continue as wannan global na gabas sai kai continue username ɗinka zaka ga ya fito kace continue ka gama da tax na uku sai tax na hudu zaka yi joining telegram din su ne idan baka yi joining ba saboda haka gashi nan idan ka je kai clicking ni already na riga da nayi joining din shi saboda gashi nan sun samu good saboda haka sai wannan zaka iya referring friends ɗinka sharp sharp su yi joining sannan nan screenshot ne zaka saka zaka yi screenshot na egg containing Omega Club NFT logo and the upload here saboda haka ga screenshot ɗin nan inda yake ga screenshot ɗin nan wurin zaka dauki wannan screenshot ɗin kamar yanda muke gani yanzu haka idan kai screenshot nashi saboda haka shikenan you add on sai ka je can kasa nan wurin da suka ce ka sanya wannan screenshot din sai kai clicking sai ka ce upload sai ka tafi wurin recent file naka kana zuwa recent file naka sai ka dauko shi sai ka saka idan muka duba zamu ga gashi yanzu shine wanda muka yi screenshot okay to bara mu je shine screenshot din da muka yi yanzu of recent saboda haka sai kai selecting nashi sai ka ce select saboda haka zai yi uploading maka gashi nan 100% uploaded gashi nan ya hau saboda haka sai ka tafi continue saboda haka shi ma gashi nan yayi good sannan sai wannan interviewer CSC wato CoinEx Smart Chain address akwai CoinEx Smart Chain address wanda zaka zo kai intern nashi a nan wurin shi wannan CoinEx Smart Chain address din ana yin adding din shi ne a cikin trust a cikin Metamask wallet saboda haka insha Allah zan yi mana video shi ma duk da akwai video a handle din su bara in shiga handle din su na Telegram sai mana flame din wannan video din dan mu ga yanda ake undergoing wannan abu din insha Allah akwai video saboda shap shap nake so mutane ƴan uwa su yi kokari su yi saboda wannan ya kusa karewa program din to bara in yi searching saboda abubuwa din da yawa CoinEx okay to bara mu shiga ta wannan link din da na gaya mana already ni nayi joining din shi Telegram handle nasu Na'am gashi wurin da muka yi searching din shi muka dawo gashi nan CoinEx English wannan official English idan ka shiga wannan CoinEx official English din akwai wannan da suka saka na yanda ake yin shi wannan na yanda ake yin ake adding din shi wannan CoinEx din a cikin gashi nan idan muka duba ga wannan video din wanda zan yi mana forwarding din shi cikin channel namu gashi idan ka shiga cikin Metamask din ka zaka zo ka shiga nan wannan option din idan ka shiga zaka zo wurin add network idan ka shiga add network zaka ce add network zan zaka zo a nan gurin zaka rubuta CoinEx gashi nan CoinEx Smart Chain
saboda haka idan ka sa CoinEx Smart Chain sai ka zo nan gurin sai ka ce https sai ka sa wannan stroke din then sai ka sa rpc sai ka sa .coinex.net sannan sai chain zaka sa chain id zaka sa 52 idan ka shigar da chain id 52 sai symbol zaka sa cet then sai blockchain explorer zaka sa https then zaka yi sannan zaka sa www.coinex.net saboda haka shikenan sai ka ce add network saboda haka da zaran kai addin din wannan network din gashi sai kai copying kana yin copying shikenan wannan shine abin da zaka je ka shigar da shi a cikin wannan wuri din insha Allah gashi nan wurin da suka ce inta wannan smart chain address din sai ka zo sai ka shigar da shi saboda haka da zaran ka shigar da shi ka ce continue shikenan ka gama wannan process din sannan sai copy link din mu kamar yanda na ga mana zaka iya zuwa kai copy link din ka ka tura wa friends din ka idan har lokaci bai kure ba gashi nan link din ka zaka gani sai kai copy sai ka je ka tura ma friends din ka wannan shine yanda zamu yi on the going insha Allah Allah ya yarda da mu ya taimake mu manager gurin cewa assalamu alaikum ga wanda suke sababbi ne a cikin wannan channel mai albarka muna roƙon su da suna mana subscribe da nan alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bayanan mu da zarar mun dora